Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare mu, a gare ku baki da jama'a duniya. Na sake samun dama, duk da dai ni ba bako ne ba a gare ku jama'a duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni ne Alhaji Dr. Shehu, Sarkin Mayun Najeriya, kuma shugaban majalisar sarakunan mayu na Afirka baki ɗaya. Sabuwar shekara ta 2023. Alhamdulillahi wannan kira ne zan yi ga 'yan uwana musulmai da ma Kirista har zuwa Taiga. Wannan shekara ce da ta haɗu da za a shiga siyasa musamman a wannan ƙasa Najeriya. Don Allah matasa, don Allah dattawa, mu nemi zaman lafiya saboda zaman lafiya shi ke ba mu arziki a ƙasanmu. A sai muna zaman lafiya za mu samu baƙi kuma za mu samu ci gaba a ƙasa. Ni kan iya abin da zan iya yi, yardan Allah ne. To kai idan kana da shi me yasa ba za ka taimaki al'umma? Kowa da kuke gani ɗan uwanka ne ko kuma 'yar uwarka ce. Da haka ne ma na ƙara zaƙe damtse na gano muku wa'innan abubuwa da suke faruwa yanzu. Wannan shekara ce da za ta zo da masifa, Allah ya kiyaye. Amma masifa ta fi san haɗin kai da son zama lafiya. Ta san kuma addu'a da kuma neman kariya gurin Ubangiji. Shekara ne ga manyan miyagu da kuma baƙaƙen aljanu da kuma manyan mushrikai sun yi alƙawari a cewa za su yi barna iyayensu. Wato abin da yake faruwa shine idan muka duba na farko abin da ya shafe su aljanu sun lashe takwabi. Na farko abin da ya shafe mata, zaurawa ne, 'yan mata ne, gaskiya aure zai dan ba da wahala wannan shekara kwarai da gaske. Sakamakon wasu dalilai, duk macen da za ta rika iya barin gashin kanta a buɗe, ko za ta fita da asuba, ko kuma manyan matsafai za su rika yin amfani da wayannan daman suna tura mace. To wannan aure yana da kyau duk wanda yake da ɗa ko bazawa ko matan 'yan mata, to kar a rika kwantawa, a tabbatar an koyar da kamar manzo sallallahu alaihi wasallam karantar da mu. In za ka kwanta ka yi addu'a, in za ka tashi ka yi addu'a, za ka fita kasuwa ka yi addu'a, za ka yi mu'amala, za ka shiga ban gida ka yi addu'a. To idan aka ɗauki wannan Allah zai yi abin. Na farko. Na biyu kuma shine 'yan kasuwa, da yawa za a samu karewan dalili ko shine saboda matsafan yanzu sun haɗa kai da tun daga kan zuwa 'yan bori, mushirkai da sauransu sun haɗa kai suna kai wa 'yan kasuwa, sun haɗa kai da aljanu baƙaƙe. Za su riƙa biyan su jini na mutane da kuma jini na dabbobi, wanda za su riƙa tura musu kuɗaɗe. Za ga mutum kuɗi lokaci ɗaya sai ga kamar an sa wuta ne an kyatta, ƙarshen kai ne mai biliyoyi miliyoyi, sai ga ka koma kuma ana taimaka maka ko kuma ka rasa harkokin da kai. Gaskiya wannan jama'a 'yan kasuwa a mai da hankali akan wannan, dagi da addu'a kwarai da gaske. Na uku kuma shine game da mata gida da ba su samu aihuwa ba, bana an yi niyyar za a ɗaura mahaifan kamar yadda na faɗa bara wancan, za a rika kashe jarirai kuma an tabbatar da hakan da yawa. Sai wadda suka dage da addu'a suka saurare ni shine wadda ɗaya kuntu Allah ya tseratar da jariransu da kuma cikin. To saboda haka cikin zai wahala mata su samu ciki na farko, ko bayan haka na biyu shi zai wahala mace idan ta ɗauki cikin wata da wata biyu, wata har wata uku hudu zai zuba, wata kuma a wata ɗaya, wata a wannan wata biyu za ta yi mafarkin jariri, wata za ta yi mafarkin ruwa, wata kuma za ta yi mafarki ne an ba ta ɗa, wata za ta yi mafarkin suna. To da yawa za a samu yin wannan. To saboda haka na hudu kuma shine matasa, za a samu karancin matasa da dama. Amma duk wanda ya dage da addu'a in Allah da wannan 2023 muna fatan Allah ya tsallakar da mu albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na shida kuma shine abin da yake faruwa shine wanda bamu gane ba, shine yawan tafiye-tafiye. Za a samu matsaloli kuma da yawan samun saɓani na alƙawarka na jama'a. Wallahi ɗan siyasa zai ma alƙawari ba lalle ya cika maka ba. Wannan a san da wannan. Na biyu kuma 'yan kasuwa
Na uku kuma game da harkoki, mutum zai zo karɓa banka ko na abu, to idan ba ka tsaya da addu'a ba gaskiya za a samu matsaloli, saboda shedan ya sha alwashin cewa sai an ɓatar da mutane. Ko ba haka wa'innan mayagu da wa'innan atsabiban zama da suka yi akan wannan, yaya za a yi su daƙile yawan aihuwa, ya za a yi su daƙile yawan aure, ya za a yi su daƙile yawan masu samayya, kowa ya zama yana cikin wahala. To ba mu yi sai Allah, kuma ba mu hana sai Allah. Ba kai saka sa ba, kuma ba kai saka hana ba. Mu dai abin da muka gani mu gaya muku, bai wanda Allah ya mana. Allah ya tsare mu, ya tsare ku, ya zaunar da mu lafiya albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu ɗaukar wa'innan abubuwa da suke tuttura wasu abubuwa, da Allah ya saka muku da alkhairi. Duk lokacin da muka hawo mun bari muna muku dogon addu'a. Allah ya tsare mu, ya tsare ku, ya ƙara mana lafiya da ƙasar mu lafiya albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ƙarshe muna ƙara gaida masoyan duniya da wanda muka sani da wanda ma bamu san ku ba. Allah ya tsare ku, ya tsare mu, ya ƙara ma ƙasar mu lafiya da ci gaba albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma na ƙarshe zan yi magana game da sarakuna na masu magunguna. Idan Allah da idan kuna bibiye da ni, akwai bayani sosai wanda zan yi, da kuma wasu magunguna wadda har yanzu ana ta comment in ba da magungunan Allah bai ban iko ba, da kuma wasu cututtuka da suka faru da suke sababbin fita tun daga kasashen turai. Muna ta addu'a dai Allah ya taƙaita mana kar ma ya shigo wannan ƙasar namu 2023 albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da zan ba da wannan taimakon. Muna nan muna ƙara risalati, muna bincike, muna abubuwa daban-daban albarkacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.